Ka matsanta musu, ka takura musu, so nake duniya ta san cewar ba su da mutunci. Mu dama a banza ma mukan yin abin da ya fi haka. Image Palace Studio Limited shirin nasu ne. Sunci lamari ne mai muhimmancin gaske. Amina ne sabon shiri. Idan na fara haɗa musu sharri wallahi sai an ji mu har police station. Ƙarya kike Nabila. Ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma abin tausayi yana kyautatawa ƙanin son matuƙa gaya. Sai dai kuma a waje shinya abin yake ne. Wallahi zan iya yin hauka. Bi izinillahi Allah ba zai tozarta mu ba. Sabon shiri mai dogon zango an kai goro an kai mari kaka ƙara kaka. Tana cikin kuka kai kana cikin farin ciki, wai me ke faruwa ne? Wai wannan yarinyar ta rasa da wanda za ta soyayya sai da mahaukacin yaron nan ba gidaje. Wai Aminu wai da Aminu za ta soyayya. Ba na son ta kuma ba na ƙaunar ta. Ba damuwa na bane ba. Mutum da baya taimakawa mutane wa ya sani ma ko kuɗin jini ne da shi. Ke kika fara cewa kina so. Kaga da Allah da ka ta haɗu. Kanin mahaifina ne shi fa. To ni ina ruwa. An ce ba a son ka dole ne? Kauna ce ta kawo ni gurin ki ba kiyayya ba. Namiji ke zuwa kofar gidan su yarinya zance. Ya Aminu amma ni nake bin ka. Ke kamata ki janye manufar ki ta soyayyar ki da ni ko kin fi mutunci a wajen iyayenki. Shi Aminu da kika bi kika nace masa shi fa ba son keke yi ba. Kin zama yar kanki. Na zo ne in kare ma godiya akan cin amanar da kai mu. Kai ne Aminu ko? Dan me yasa zan Ka fitar da harkar Nabila. Idan kuma ba haka ba zan dau mummunan mataki akan ka. Yafi min kai da kowa ma. Shiryawa Abubakar G-Boy. Bada umarni dan Mama Danko. Wannan sabon shiri zai dinga zuwar muku ne a FUNTUA TV a YouTube channel kuma ku yi subscribe. Ku dai ku danna mana ƙararra. Za mu fara kawo muku wannan ƙayataccen shiri a ranar Juma'a 24 ga wannan watan ne mai suna ƙanina ne.